Akume bakin magana. A yau mana zo zan yi magana. A yau magana, a yau da magana. A yau da magana. Kai ne fresh miya a kusan kin zance, an ce komai wuyar kullin gaskiya kakan kwance. To na zo yi bayani babu kauce-kauce, in na tambaye ka yanzu in ji shin me za ka ce? Wani kallo gwamnati ke wayan arewa? Wawaye, banzaye, hatawuka, sakar karu dabbobin kwantarwa a yanka. Wa'yanda ba su san kansu ba hakika kallon da suke mana kenan amma yanzu mun farka. Yanzu ta fito fili ba san mu wake ba, ta tabbata mun gane ba ta mu suke ba. Tunda ba amfani suke mana ba, to su sani lokaci yadda ba za mu raga ba. Kuna gani sai kashe mu wake, amma kun ji ko maganar suna yi. Sun mai da mu kamar shanu da makiyayi, da sanin su ne wallahi ake maishe mu marayi. Boko Haram a arewa ake yi, kidnapping a arewa ake yi, kauyukan mu bude wuta ake yi. In za mu fita fitaran dawowa gida muke yi. Na lura raina mana hankali ake yi, ta yaya za a samu bindiga gurin makiyayi? Kuma ba ma bindiga ta da ba ta yayi. Domin gaji da wannan rainin wayo, za a kashe mu a fito fili ai babu koyo. Ba tsoronta muke ba, muna ma wayoyo, ba mu fara furta gaskiya ba sai da muka shi. Ni Adam Abdullahi ya miya dan arewa, na rantsi da Allah babu wanda zan kara ragawa. Madaban yi koyi sabon arewa, amma har yanzu a tseren mu ma kun kasa tsarewa. Asibitocin mu ba magani, ba titi, mata masu nakuda sun bani, babu wutar lantarki da more zamani. Yunwa ta addabi al'umma kuna gani, mu a gurin mu sunayen ku marasa amfani. Fata dauna fada dama kara muke yi, yanzu babu maganan karan batun kishi muke yi. Ina kira ga mawakan arewa.